'yan mazurfa ne da Mubashir ɗan arewa. Kidakata soyayya zan baki, hako ina kika je ni zan biki. 'Yan mata soyayya zan baki, a rayuwa in baki ni ma ba ni. Ba zato babu tsammani soyayyar ki ta kama ni, zuciya ke take nuni kar ki sanya ta rudani. In babu ke ina zani, ki bi ni duk inda zani. Soyayya na baki yarda dan Allah kula da 'yan mata. Zan kasance matakin farko na baki soyayya, kin kasance dare ko rana cikin tunanina. Na amince komai ni zanyo kan kina shirya, zuciyata na baki amana banda jayayya. Kin hali da kin takunki, kin shiga da kin surarki, su ne silar sanya soyayyar kyarena. Samun kina riga ne dace, a ko ina ke nake zance. Ki bani zuciya karbi amana, kin ji 'yan mata. Kidakata soyayya zan baki, hako ina kika je ni zan biki. 'Yan mata soyayya zan baki, a rayuwa in baki ni ma ba ni. Kyakkyawa kamar ki ko indiya ba su kai ki kyawu ba. Ni zan kai sadaki, auren mu ba za a bata sa'i ba. Ki faɗar ra'ayinki kan soyayya, kin ji 'yar baba. So ne za ki bani dan Allah kar miyo zamba. A zuciyata na sanya ki, idanuwa suna kallon ki. Dare da rana ni bani da buri kamar na aure ki. Idan na zama angonki za na kare haƙƙinki. Baya ke a 'yan mata na duba sarauniyata, banda buri kamar na zamo mijinki ke kuma tata. Zan kula da ke kamar uwa da ɗanta, maniya da ke kuma tsarin jarabta. Ki tausaya ki ban soyayya, ni da ke babu jayayya. Zuciyata na baki amana don Allah rike 'yan mata.